Maƙyanƙyasar fassara. Barka! Ko da yaushe babana yakan faɗa min wasu labarai kan wata ɓoyayyiyar duniya inda jaruman dakaru ke rangadi don su kare mu. Hakan abin burgewa ko? Yana yawan cewa, Dan kawai bai taɓa ganin abu ba, hakan baya nufin baya wajen. Daga mafassarar Luka da ruwa da muƙaddari. Baba! Me ke faruwa, 'yan mata? Magananin dodon koɗi? A gaskiya, mu tsutsa ne. Ba ki ga ba kokon baya ba, 'yan mata? Suwaye ku mutane? Mu ahalin tsirrai ne masu ba wa wannan dajin kariya. Da kyau. Babana ya yi gaskiya. Na nan tafi. Yanzu zan lalata dajin nan a ta sayar lokaci ɗaya zan ka mai da hankali ka koya ɗana. Mu gudu! Ku shirya ga wani abin Tawo, yanzu kina tare da mu. almara. Baba, na yi wani dabban mafarki wai tsutsotsi masu magana da wasu mitsatsen dakaru. Milka? Wayyo! Almara. Baba! Gana nan! Ozi, ban da sun ba. Biki papa! US House of Dub Studio. Maƙyanƙyasar fassara.